wallahi wannan yana cikin manya-manyan asararu na sha'anin wilaya, na sha'anin walittaka, na sha'anin kashafi. Shi ne babban asararu a cikin asararu na kiran sallah gaba daya. Ya subhanallah wa huna daqa'iqul ulumi wa gawamidul asrar. Ban ba ku labarin shi ba sai da muka san kan shi. Mal ilmu illa al-amal bihi. Ran lahadi sai ka rubuta Allahu akbar kafa 1000, kafa 1000 sai ka wanke. In ka zo za ka sha ko da safiyan ne ko da rana ko da dare ne sai ka sha wannan rubutun na kabbar da ka rubuta kafa 1000. Sai kuma in ka sha sai kuma karanta Allahu akbar shi ma kafa 1000. In ka kammala karantawan sai ka bi addu'an nan na jabbiyariya kafa 3. Ran litini ashhadu an la ilaha illallah shi ma kafa 1000. Sai ka wanke. In ka sha shi ma sai karanta kafa 1000. ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah. Ran talata shi ma ka rubuta ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallama shi ma kafa 1000. In ka rubuta sai ka wanke ka sha. In ka sha sai ka karanta shi ma kafa 1000. ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah kafa 1000. Ran laraba sai ka rubuta menene hayy ala salat hayy ala salat hayy ala salat hayy ala salat shi ma kafa 1000. Ka wanke ka sha shi ma karta kafa 1000. Addan jabiriya kafa 3. Sai ran alhamis ka rubuta hayy alal falah hayy alal falah hayy alal falah hayy alal falah shi ma kafa 1000. In ka wanke ka sha shi ma karanta kafa 1000. hayy alal falah hayy alal falah hayy alal falah. Rajma rubuta Allahu akbar shi ma kafa 1000. In ka wanke ka sha karanta kafa 1000. Ka bi addu'an jabiriya kafa 3 ko karaman ko babban. Ran asabar rubuta la ilaha illallah a rubuta maka allo ko da takaddan ko da stamp a rubuta kafa 1000 na la ilaha illallah. Maka rubuta kafa 1000 ka wanke shi ma in ka sha sai karanta la ilaha illallah kafa 1000 jabiyar kafa 3. In kai haka na kwana 7 to za ka samu ƙarin matsayi babba a wajen Allah. Wannan kwanaki 7 ba za su wuce ba face sai kai godiya ga wanda ka samu sirrin a hannun shi. Babban sirri ne wallahi